na dan kano zumar soyayya da wuya soyayya auri ne ne kira fito ne mu fito mi yi duba idan dare akan sanya rabo shi cikon burin zuciyar abinda ta zaba abinda nai kawa nai ta yabo rai yake banta in cire baza na iya ba wacce yau ta ban so na rika dan mu fifita nai kira baza ta tsaya ba so na gaske ko dauke aje banda ke ni kima ban kawa a soyayya ba gari gari ina talle da kai mai na amfana yaushe zaki zo mu kadaici ra kuma na zam da akala inda duk na kada ambatan da zan ne ke mace kin gaji da ni da tunani na ina yawo karta rabbi da ta kasance ina mace mi ya bi juna yanzu zan juya cikiyar ki zan bayarwa ban fishi ba kasina waga cikiyata duk da kun santa ga sufar ta zanin sabta sukwata wa an shaida min ko ta bakunta har na zo ina cikiyarta ban sa'a ba san da na taso dan da riske ta ta wuce gidan kawunta jabbin dai zata mi gamo ta yi mun laya ga sufar ta sai ku rabe ta ku yi duba kin diri sufar ni imace mai farar fuska in ka ganta doka wayata baki bar ta ba kuma rama ban ta daidaita sanyi sanyi ne muryar ta saka ganta ba ta yanga mai tsawon gashi ba ta hanzari tafiyar ta ga idanuwan ta farare irin hakuranta in ka ganta sai ka rabe ta kai yi duba yanzu zana dangane nima duk da na san rai zuciya ba za su iya ba tun da soyayya bayyana har ma ya saka ciwo na bari ba za na kuma ba ya dishe gani da tunani ya saka yawo na yi ban ciwo riba ba ni imar da nai ta hasashi nai ta yin kiyo yan wayar ta zan goge ba zan kira ba Hello hello Usaini nake ji kokoron nan baba yanai rashin laina Min ya alƙawar kansu na zaka zo mu dangana matsala ta fara a kaina Gidan biki na je na kawaye na ta yin murna to anan na rasa wayana Gashi banda nan barka aka da san kiraye ka mai ya faru ne baby na baka shigo ba idan kuka shigo to hakuri yanzu zan baka ka kira waya ta akashe yanzu ma a waka ta biki na ji sakon ka sai na dauki number karshe da ina ta kuka na rashin inda zan ganka sannan dinga mu sanya ashe inda yanzu mun samu gamo sai ka saurara za na zo ka lo tare da duk yan uwana na